Bindigau. Na'am na Rabetu. Wato wasu kallon fina-finan ma hasarar lokaci ce. Wadai ba. Kai dai wallahi na ga ma. Wai wani fim ne wai dazu wai na kalla. Wai kunkuru da mari. Da ji ka sai wa kirki. Man tallakawa tallafin tallatal udu matan manya. Man tallakawa tallafin tallatal udu matan manya. Man tallakawa tallafin tallatal udu matan manya. Man tallakawa tallafin tallatal matan manya. Matan manya. Man tallakawa tallafin tallatal udu matan manya. Amma matan manya ai sani na wani fim ne sabo da ake haskawa ko? Kware kwa. Ai wato fim din matan manya. Fim ne wanda ya kudure sararin faskaran asarar kura sararin kasar sarkuta ba lamarin lambarin kaduwar kitabar kura. A Hausa fim ki kade ne. Na yadda. Matan manya. Shine kware kwa. Za a rika haska shi a YouTube channel Ramka Film TV da kuma YouTube channel W Hausa TV. Ai wannan fim din. Sabon fim ne da na dora. Akwai gogo. Assalamu alaikum. Na zo kuna ta maganar matar manya. matan manya. To ya za in tabbatar ni ma ya faɗo cikin wayata. To kai da kake da gundume mai waya bawan Allah? Wallahi tallahi. A sa W Hausa TV. Da bulu Hausa. Kai ba sai ka danna ba a wannan YouTube din anan za a rika dora fim din matan manya sannan ka sa Ramka Film TV Ramka Film TV Ramka Film TV. kai ba sai ka danna ba to a wannan YouTube din anan za ka rika samun fim din matar manya da duka sauran al'ummar duniya kana nan je gidan kallon Alhaji Awalu